samu matsala. Ki nemo lalle, garin lalle mai laushi a daka shi, ki nemo bagaruwa yar gida ba yar Saudiya ba, a daka shi a tankare su a hada. Ki nemo ruwan kankana, amma a haɗe masa ruwan kankana a kwaba shi tare. Idan miji baya ɗakin ki ko kuma in kin ga samu problem sai a mazaki shi ne da safe bayan sallar asuba ki ɗiba ki insatin wannan magani ne. Idan kika insatin ki bar shi ya kai zuwa azahar, ki wanke shi da ruwan dumi. Gobe ki haka. In dai har mata ne kar ki shi wuce kwana uku. Na rantsi da Allah kika yi shi ya wuce kwana uku ke karan kanki sai ki zama budurwa da baki san me kike ci ba, ranki za mu nuna baci. Ki gwada kuma ki gani. Ranki sai ya baci, ki gwada. Ni dai na ce kwana uku. In kika yi ta wurin kai kwana uku ba juwairiya ba gwana. Menene suna amaryar nan? Wa? Fadila.